السلام عليكم. وانا غاشي بلازا تي اون كومبليت تسيو غاتانا تي تنغيدا زوا بانشيكرا غاتانا اباكين هانيا تكي بلازا تي تسيروا شيني فسكو تاوري دفر هوابي سمر كاسا yanayin plaza da yadda take duk wannan na sallama gidajen nan ne duk ne shi zai yi ɗan gyara kaɗan shagunan da suke cikin hutun shaguna ne ga sunan hawa sama da ƙasa wata nan complex nan ya rage za a rasa aiki ko mai akan malaiki daga cikin wurin kenan nan ga shi nan katon stone ga shi nan titin gaida zuwa kan shekara